Audio Jungle. Ce shi yasa na sai da aka ce za a yi operation. An yi kuma tsantin shingaban nan bane ba. Assalamu alaikum. Ya habibi, assalamu alaikum. Yawa su go min abincin. Sa lemo ta haɗa da ruwan da ka dama ki sa. Duba ga yadda suke koya abinci muna fama da shi. Ba kyau minafinci, a daina minafincin al'umma ba kyau. Sai wani ai ba munafici bane ba idan ba ga abin da ke faruwa nan ba ya zai musamman da ke faruwa da zuburi kana nan baka san me hujja ba ke ziki ba amma akwai da mun kawo wayar ka shafu shafu zaka ga abin da ya faru. Assalamu alaikum. Abincin doya da manjan ne. Ka ga malam ba ni da wata doya da manja. Ba hutun da kawai ba garin sabe ba a wasu yanzu zuwa. Wannan dan iskan ma da ya shigo ya rasa me zai wani tambaya wai sai doya da manja. Ka ba da waken ma ana neman ta sai ka je a zariya ka ce wani doya da manja. Kamata yadda aka ce ba doya da manja ne karɓa ya ci a zuba mai shinkafa da wani. Inda za ka gane yan iska ne kawai. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Nawa ne kudin? 1,100. Wallahi ba zan bada ba. Wallahi ba zan bada 1,100. Ai, ko sai ka biya ni. Wallahi ba zan bada ba zai ki kira mi abinci. Zai ki kira mi abinci. 1,100 ne kuɗi. Ime da zai ki kira mi abinci. Wa zan kira ba inda zan kira ta ba zan kira ta ba kuma sai ka bani kuɗi ba. Karki mai rashin kunya. An maka rashin kunya. An maka kai abin da za ka. An maka rashin kunya. Kai bari ma dai in je in kira ta za ta zo kuma sai ka raina kanka. A nan gurin bari in Ni kira. zan raina kaina. To waye ci abinci? Gashi nan shi ne ya ci bai biya. To mala kai ka ci abinci? Kawo lemun sami abinci ba shi ya ci ne. Cinye ka zo ka tashi ka fita. Ke da wani daga kina ta mita. Wai mutum ya zo ya ci abinci wai na ce sai ya bani. A irin hankali waye ma wake Wai waye. kawai mama ta ce ya tafi. Wai Wai kawai ya gani raina. ke baki san shi bane. Na gille shi wanda da mama ta ce. Dan fashi ne ba. Fashi fa ka ce. Da ke dan fashi. Shekaran jiya a hanyar Kaduna. Ba ma zan ga miki saboda bakin mutane. Ai ban da Allah ya sa mama ta ce fita. Ba abin da ya ce miki ne ko? Cewa ya ma za mu gaure. Za ku gauraya. Bari nan. Don Allah. Wallahi na yi nan. Na yi nan. Yau.